Allah ki tausaya min ki bani gauna min ke ce farin ciki na. Dan Allah ka daina dina ka gane cewa soyayya da kai ba zan ba. Soyayya, soyayya. Dan Allah fahimci zanta na yau nake miki ba yau na rana kewa. Ki aminta yau da ni soyayya nake fadi ba wai ganin ido ba. Na sa gaba san ki ya wuya da daɗi ni dai ba zan guje ba. Ki na yi wa lafuzana. Sake domin kana a ranar tuntun na yi zarce na wuce ajinka don baka ra'ayin Tausaya min zo ki bani soyayya sannadin ke na yi kama da mai jinya. Karkiyar fani a kan idan kunya tunda na ce ke ta yakwarin saya, ta yakwarin saya, ta yakwarin saya. Shiga ka kalle ni na zarce ajinka. Ko za ki kashe ni za na bayyana gauna haƙiƙa, gauna haƙiƙa.